A ke da kuma aka yi ne kana tagumi ya kace wanda aka rasuwa. Kai ka bari kawai ni wannan abun ne ya dame ni wallahi. Dai wai mutanen talakawan kasar nan duk sun bi damuwa suke suna ta surutu akai an ƙara kuɗin mai an ƙara kuɗin mai. Dan Allah to ni abin ni ya ishe ni duk surutu nan da ake ni ya riga ya ishe ni. Gaskiya abin da za a yi ko zan je in samu Baba Ahmad Tinubu ne ko zan je in same shi gumma in ba shawara ko a sai da kasan nan. In aka sai da ina kake so mu je? Gaskiya in aka sai da kasan nan kowa a bashi biliyan 20 ni Ghana na nufa. Kai Ghana zan tafi. Sauran 'yan ƙasa kuma fa? 'Yan ƙasa kuma? To ko sauran 'yan ƙasan kowa ya ringa biyan haya ba ana da gidaje ba kowa ya ringa biyan hayan gidan da yake. Su wayance wanda suka sai ƙasan su za su ringa karɓan kuɗin haya in mutum ya ga ba zai iya ba ya bar ƙasan tunda ai an bada biliyan 10 biliyan 20 sai ya tafi wani ƙasan ya zama shi.